Kai jama'a na ji ana ta labari ana ta cewa ai ruwa sun kashe hanyar route Filinge zuwa Niamey. Na ce lalle dai ya kamata ni ma in leko in gani. Wallahi zuwa na kuna kallo ga jiragen ruwa can na gendarmerie da kuma na talakawa na katako. Kuna kallo da Allah yanda ruwa suka cika hanya over. Kai gaskiya bana Allah ya ji kan waɗanda suka yi shahada cikin ruwa. Allah ya kawo mana saukin al'amarin nan. Allah sa wannan ruwa su zama alkhairi wa al'ummar Nijar. Kuna kallon al'ummar da cike ta zuwa kallon ruwa. Kuna gani nan route Filinge ne. Route Filinge idan ka fito daga Yamai zaka nufi Filinge insha Allah. Kuna kallo na ce kai dole sai na zo wurin gana dan yi bidiyo saboda al'ummar Nijar su gani su ga yanzu gabaki ɗayan mutane sai dai su hau kwale-kwale su tai ƙauyukan su ko kuma su bi zuwa Filinge insha Allah. Kuma wannan an ce ya jawo wannan ambaliyar ta jawo ne sakamakon kasar Mali ta saki ruwan baraji da kallaji dinta shine ya haddasa wannan matsalar. To amma mu tun da ba mu da tabbas mun dai san an yi ruwa sosai a Nijar an samu matsala. Kuna ganin motocin gendarmerie national jiragen ruwan gendarmerie national kuna gani yadda suke aiki suna ɗaukar talakawa masha Allah. Kuna kallo Allah ya kiyaye. Kuna kallon yadda mutane ake ta safara su cikin jiragen ruwa. Wasu su yanzu kasuwancin su ya bude anan ce mutuwar wani tashin wani. Allah ya kyauta. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya kawo mana sauƙin wani al'amarin. An ce jihar Tawa ma mutane sun tafi da yawa. Kusan wannan labarin na san da yan Nijar masu hawa yanar gizo sun san shi. Kuma labari ne ya dan ma yan kwanaki kalilan dai zuwa kwana 4 ko 5 haka. Allah ya ji kan musulmi. Allah ya samu dace. Route Filinge mai kenan. Kuna kallo? Allah ya kyauta. Kuna kallon motocin gendarmerie national su ma suna ɗauka. Da waɗanda ake tafiya a gargajiyance da waɗanda ake tafiya a zamanance. Ku duba da Allah ruwa ne gashi nan iya ganin ka da yake wurin dama kware ne. Akwai hodamu sosai a wurin. Kun san ita hanyar ruwa makwantar ruwa in dai makwantar ruwa ce to ko da rambulaji ɗinta za a yi watan ko min cikon da za a yi mata yi tsololo to duk da ruwa yayi yawa to ruwa sai ya maka shi hanyar nan tashi ta asali da ya san kansa a kanta. Ba a ɓalla ma ruwa hanya a zauna lafiya. Ba ƙaramin garkuwa ake ba sana sama kai na kusa gamawa. To mutai deja na ma gama ɗaukar bidiyon da nake bukata. Da Allah ku duba fa dai yan kallo ne nan. Baki da dakatar da bidiyon ba na ce bari in ƙara ɗaukar muku jama'a ku gani. Kuna gani fa. Allah ya mana maganin wannan al'amura. Insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah daga dan uwanku Nazifi Salisu Nijar kasata. Can waɗanda police suka hana wuce kewa ne. Nan kuma waɗanda suka tabbata za su tafi su tsallaka ruwa ne ake bari su wuce ke. Domin kuma 'yan kyamara kun san alfarma wasu lokuta wuraren da dai bai haramta a ɗauka ba. To muna da dama. Insha Allah. Allah ya ƙara mana alfarma mu duka kowa da kowa. Amma fa ruwan ya yi sauki domin ana iya wucewa yanzu. Route Filinge mai ana iya wucewa. Yawa kan mutane su tsammani yanzu kwata-kwata ba a wucewa. Yawa can wajejen kuma hanyar da zaka bin ya mai doso. Su inda suke can wajejen sai dai mutum ya hauce mai da fiyar. Hanyar jirgin ƙasa da mutane ke cewa ta da amfani yanzu kun ga ita ce ake takawa ana tsallakawa.